Wato ainihin ku suburbuɗe mana subscribe sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauka. Yau kawo ya shiga uku. Kai ku bari mana. Wannan abin nan ku ba sa sauci a ciki. So kuke ku bani ruwa na mutu? Kai Allah ku rabu da ni. Ina wannan yarinya take ne? Ban ganta ba budurwar tawa. Ina kike ne? Malam zaka iya kula mana wannan jakar? Malam, a wace makarantar ka gani? Me abun bace rai kuma? Malam ai ba mummunar kalma bace malam. Ka sake kira na malam? In na harbe ka gaba ɗaya bijiyawa da sai an ji ƙarar harbin. Me ka kura min ido haka? Bayan hakan ba abin da zan iya ne. Ni mai wayo ne amma naga kamar kafi ni wayo. Yaya, me kake yi a nan kuma? Ka zo. Ga nan zuwa. Kaga yaro. Kaga kawai ka kira ni malam din. Ai ba kalmar banza bace. Kai balale na hankali ne. Di yadda kace. Lallai ma wannan. Kaga sirikina. Ka ce kana son kula da jaka. Siriki ka kira ni? Kwarai kuwa, sirikina. A wancan yarinyar fa? Yar gwaggota ce. Kai kuma fa? Dan gwaggwanta. To kawo jakar. Kai. Ba bukata dama ne mota zan yi. Rabu da ni. Rabu da kai? Ba zai yiwu ba. Mai gida, ina kuma ka tafi da jakar? Na yi tunanin ziyartar Gudiva da ne kafin ki gama wanka. Gudiva da? Me yasa kuma? Shuru da Allah. So nawa zaki wankan? Ki shiga da zakan dare, sai da dare kike kamar Lipton na shayi. Maza ake je ki canza kaya. Idan kun ji daɗin wannan ɗauka, kada ku manta, ku rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika, ku san baɗa mana like, ku suburbuɗo mana sharhi, sannan ku yaɗa wannan ɗauka. Kai kenan. Gaskiya tana da kyau. Baka ga mun dace ba? Ana cewa masoya kamata su zama kamar shi ba da faurati. Dukan ku kuna kamar yan aikin faurati ne. Kada ka taɓa yin amfani da matsayinka ta hanyar da bai dace ba. Ka bani shawara ta yadda zan yi mata magana. Ai abu ne mai sauki wato. Wannan zoben ka jefa shi a can. Sai ka je wajen yarinyar ka tambaye ta ko zoben nata ne. Za ta ce maka ba zoben ta bane. Ni kuma sai in an sai in ce nawa ne zoben. Kai kuma sai ka bani zobe na. Ni kuma sai in yi maka kirari in wasa ka. Zan ce a duk falin bijewa da samun namiji irin ka abu ne mara yiwuwa. Za ta fara so na? Tunani za ta fara. An zoben. Wannan zoben ki ne? Ba zobe na bane. Ki kalla da kyau mai yiwa naki ne. Kai ba sai ka uzura mana ba. An ce maka ba zoben ta bane. Kai shiru. Tana tunani ne. Ki sake dubawa. Gaskiya yana kokari sosai. Me yasa kika ki ne? A wajen kafar ta naga zoben. Kuma ta ce ba nata bane. Ki kara dubawa. Zoben ai nawa ne. Wayo Allah. Kuma fa gaskiya zoben ya dace da ke sosai. Zobe na ne fa. Da fa mana baki. Faɗa dai maganar. Ba zan can nan. Ni ba zan yi asaran zobe na ba. Maganar gaskiya. Ni na bashi zoben domin ya amfani da shi ya miki magana. Da Allah dawo min da zobe na. A bani zobe na. Me yasa kake ta jinkiri ne? Ka gaya mata cewa ni na baka. Ke kokar ki sa zai yi kin fitowa da Allah. Kaga ka manta da wannan zancen. Samun zinare a ranar dusiyar falala ce. Wanda kuma ya bada zinaren zai zama dan gida. Ka ji zancen gaskiya. Sai dan Allah ka rafa mana baki. Ko kuma ku wuce mu tafi. Zobe na. Shawara ta ka zo da tsadarta. Ni ma yanzu na gane haka. To yi kenan tunda ka gane hamago. Idan kun ji daɗin wannan ɗauka, kada ku manta, ku rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika, ku san baɗa mana like, ku suburbuɗo mana sharhi, sannan ku yaɗa wannan ɗauka. Kai kenan. Yaya wannan layin akwai tsayi, za mu iya awanni ba mu kai ba. Ba na yana nan ba? Kada ki dami yarinya, zan ji da shi. Kai ministan iyalinsu suna zuwa ne a ciki, ku yi waya kai. Mai gida, kai fa mai mukamin gwamnati ne. Haka ne. So ba za ka musu magana su ɗaga mana kafa ba? Ya zan yi amfani da ƙarfin mukami na? Kuma ma ban fito da katin shaida na ba. Ka manta shi ko? Kai kullun cikin manta abubuwa masu muhimmanci. Ina ta shike ban ganta ba. Ni so dai na ganta daga nan kuma na rasa zobe na. Kai in dai ka gudu sai na shike ka kaji ko? Kai kalli. Kai mi so ne mu je. Me kike a tsaya nan? Ki zo mana mu je sai in saki a gaban layi kawai. Ba bukata, yaya na zai kula da komi. Ba wani bukatar yaya. Kawai ki zo mu je in kai ki. Ya kike kallon slippers ɗinki kuma? Ina tunanin ya kusan fita ne. Idan kare ya haushi da slippers zai fita mana. Dama haka abin yake. Sai gyara takalma a sake suburbuɗar sa. Ya dai mai gida ya ganka a cikin wani mummunan hali haka. Gurin akwai shinkoso ne da yawa. Kwaduwa ne shine mutane suka tattaka ni. Yayin da ake shasha taku, yanzu saura me to? Kun ga ku fito wancan hanya, ku yi hakuri ku fito wancan hanya, ta canza ku bi. Ta cikin wannan tanin jama'a haka ta yaya za a ka wuce? Suburbuɗa ka zanyi ta yi ta yadda za a ba mu waje.
bari kawai zan gaya musu da kai na su bada waje kai ku bada waje ku maza ku maza kai bari ni zan gaya masa ni kanin amaro cin da shekara ne bude mazu bude yawa ku shigo tawo yawa to yawa na gode kai sai ka jira da nan ya ne Sunil yaya ina Krishna yaya amfani da sunanka ya shigar da wasu ciki kai me kake yi a nan malami ayi addu'a mai kyau addu'a da yaqini ake yi ba wai da kyau ba Nabi ta wannan hudu ba zai fara mana ka tambayi sunayen su to suna da kabila Bobi da kyau ka je na ai suna na Bobi abin mamaki sunan ki fa Sandiya. duk da cewa tsohon suna ne amma dai ina son sunan sosai gunkiya ki albarkacin da Sandiya ta dawo matata zuwa shekara mai zuwa a da sai mai gunguni daga makaranta mai ta karaɗe ma jami'a shi yasa na san mutane a nan Addu'a ga gunkiya Durga kuke yi? ina kallon mata dai yaya Bobby ranka ya ɓaci ne ko dai kana son barkwanci ne Me yasa ake kiran wannan tsaunin da Indra Kiladri? dalili shine bikin kwanaki 100 na nasarar fim din Indra anan aka aiwatar shi yasa ake kiran gurin da Indra Kiladri Idan ka sani ka faɗa, idan baka sani ba ka bar shi. magana ta gaskiya ban sani ba to ke taimaka ki gaya mana Kiladri yana nufin dutse. Kowace rana shugaba Indra yana addu'a ga gunkiya a saman dutsen. Shi yasa ake kiran shi Indra kai Kiladri. amma na gode sosai duda anan aka haife ni ban sani ba sai yau zan iya samun lambar wayaki Me yasa? domin dinga tambayan abubuwan da ban sani ba kai ban nan wajen tafi kai mu je to ku zo mu je ko zo Yaya. To ka ɗauka. ina ji 257 257 4 wayo Idan kun ji daɗin wannan ɗauka, kada ku manta, ku rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika, ku baɗa mana like, ku suburbuɗo mana sharhi, sannan ku yaɗa wannan ɗauka. Sai kenan.